Jama'a yau Egeles gashi nan mun zo station amma gashi nan tsoho ya ce sai wulakanci ake yi. Tsoho ka ba su bayani. Masu bido ake saidawa suna saida mai 300 jikka da 50 suna caga da masu saida na masu station. Dai station ta Agadas caga suke yi sun hana mu talakawa mai mu masu sai litir 2 a ba mu an hana mana. Yau kwana 2 babu mai Agadas gashi a station sun hana mana. Amma masu bido suna saida shi 300 jikka 2 cikin gari. To masu bido station gare su station ga tanan caga ce suke suna ba su. Gwamnati ya doki mataki akan wanga abu. Gaskiya wannan abin da ake yi mutane a gada suna cin kwakwa gaskiya. Masu bidiyo su zo su sai essence dala 100 station su je cikin gari suna gallata ma talakawa. Jikka 200 suke sai da shi. Jikka 500 kun gane har da 500 ma ya kai. Amma yanzu magana da za a yi ga al'umma nan ku yana son essence. Kun gan shi nan layi har daga can baya ma kun gan shi layi. Kun gan shi nan wannan duka suna jiran essence. Gaskiya gwamnati kai dai yanzu ka doki mataki akan wanga. Egeres gaskiya mun gaji. Egeres mun gaji. An sai Egeres mun gaji. Egeres mun gaji gaskiya. To alhamdulillah jama'a zan yi magana bisa kai ga wanga video wanda ne ga wani dan uwa na Agadas a cikin jihar Agadas ya hito ya wallafa ya tura sako wanda abu ne wanda yake yana da kyau wanda haka kuma aka son gogormaya dan gaskiya wanga abu wanda bawa Allah yayi karon shi na farko ne amma yayi wasu ƴan gogormaya sai nan daidai nan ga nake so in maida ma dan uwa Bube raddi shi da ya hito ya zazzagi wanga bawan Allah yace mishi dan neman flowers ne dan neman a san shi ne Bube ko dan neman a san shi ne mu ƴan ƙasa Nigeria waɗanda muke so ƙasar mu ta canza ayi magani a zalumai Bube mu yayi muna daidai sannan Bube ka ji tsoron Allah ka san shi na da inci shi ma dan ƙasa ne da kake dan ƙasa message ne yazo hito ya tura yanzu CNSP zakko su ai kai da kanka ke cewa ku zo mu haɗa kai mu kama ma CNSP to haɗin kai Bube ya huce wanga bawa Allah ga ai wanga haɗin kai shine ya dace a yi ma CNSP dan mulkin su shi gyaru duk inda ake zalunci ga ƴan ƙasa a hito a faɗi dan CNSP su ɗauki mataki a gyara wannan zalunci wannan shi ke sa mulkin su ya kyau shi ke gyara mulkin shi ke sa mulkin su ya ɗore amma ire-iren waɗanda bayun Allah sai ku hito ku yi ta zage su ku ga kamar kritiki mulkin ne suke kamar suna so wai suna yin mulkin zagon ƙasa kai don Allah sai NSP waɗanda Allah ya kawo kai kritik nawa an kai musu zakun ƙasashen Turano suka yi musu da asirin sun ka tono sai dan ƙasa guda wanda ya hito cikin ƙasa ya hodi gaskiya kuma dan a gyara ne sai ka hito ka ce wai neman suna ne yake kaza ka ji tsoron Allah Bube nan an ya ga dama zai darme ka dan ka tauye mishi incin shi ne wa yadda kake da dama ka hito kai magana kowa dan ƙasa yana dama Bube shi to shi magana ka sa mishi ido amma yayi error ya taka doka ai kai zaka hukunta shi gwamnati ce za ta hukunta shi wa an yama taka doka yanzu bidiyon na an bai dauko shi daidai nan ba yanzu an ya zaka yana bada labari ne doka misali gare ka Bube an ya zaka yana bada labari yace Bube kashi zaluncin da aka yi station kai da kanka zaka ca dan min bai yi bidiyo ya bada hujja ba to ga su yanzu sun yi bidiyo sun bada hujja dan a dau mataki a tsaftace mulki a tsaftace ƙasa a tsaftace al'umma gurbatattun da a cikin mu dan saboda a tsaftace su ka hito kuma ka ce wai suna ne yake nema ko hito kuna cewa mulkin ne yake critic yana zagon ƙasa yanzu don Allah a rasa wanda zai zagon ƙasa sai wanga duk mai jin ciwon ƙasar nan mai kishin ƙasa mai gogormaya da gaskiya tsakanin shi da Allah dan al'umma wallahi ire-iren wanga bawan Allah su muke so na rance da Allah me ya bata mulkin ƴan siyasa shine an dan ƙasa ya ga abin da zai cutar da ƙasa zai cutar da al'umma ya hito shi magana sai a kama shi a nuna ƙarfin mulki a kama shi dole sai ya shiru da bakin shi an cuci al'umma shine kuke so a cikin wanga mulki yayi muna daidai wanga shi ma ne ake ce ma dan gogormaya na gaskiya kai muna daidai dan uwa bawan Allah wanga buzu kai muna daidai Allah ya albarkace ka ko gobe kun ka ga abin da zai zalunta kasar ku wallahi ku hito ku wadi to
wanga shine ai ake ce a kama mu sai NSP man da mulki ya gyaru man kai bube kai to kana zagin shi kenan ka an ba kai ne ka tura sako kuma kai baka tura sakon da al'umma ke so an ba shilme ba da hauka da irin comedian ka irin gogormai kake dibin za ta kawo na gyara bawon Allah ya hito ya tura sako dan kasa ne ka hito kana kritikin shi ka yi shi zama dan kasa ne ko ka yi shi zon gwamnati ne to don Allah mu ji tsoron Allah mu duka an kun ga dan kasa hito ya tura sakon shi mamma gabatan shi ku yi shiru ga bakin ku kusa ido dan kasa ne kamar da kake dan kasa an ya taka doka gwamnati ita ce shine za a hukunta ba kai ba yadda kake da haƙƙi da ƙasar na haka yake da haƙƙi da ƙasar na wallahi duk wanda ya ga ana zalunci bai hito hodi ba mu dan ƙasa mun bar shi da Allah duk wanda ya sa kanshi gogormaya yana cutar da al'umma yana amfani da sunan mu talakawa yana gani ana zalunci bai hito shi magana dan son zuciyar shi Allah ka hada shi da son zuciyar ne ya zamanto shine jaraba la jaraba tun nan duniya gare shi kafin mu je lahira ba ta iya yiwa kai amfani da mu kana kiran kanka dan gogormaya mun mika maka amana muna kaunarka muna maka addu'a dare da rana ashe kai son zuciyarka kace kake bi wace gogormaya don Allah ta huce ta wanga bawan Allah wanda ana zalunci karar suka hito sun kai video sun ka tura mu gwamnati dan a dauki mataki aka azzaluman nan a gyara matalakawa su ne ba su son gwamnatin ko kai ne ke son gwamnatin ko to mu ji tsoron Allah mu duka bawon Allah ga daidai sun kai mu Allah ya saka muku da alheri mun gode